لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ga yadda ake yin wazifa kamar haka, ita ma niyya ce. Sannan a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, ta Fatiha ɗaya, sai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 50. in aka yi wannan Fatiha ɗaya, astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 30, sai salatul fati 50, sai jawharatul kamali 12. wanda bai iya jawharatul kamali ba amma zai yi wazifan shi kadai, sai ya karanta salatul fati 20 a maimakon jawharatul kamali. wannan shine wazifa. Shikenan ka kai karshen wazifa, sai ka ce inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ka kammala wazifa kenan. yanzu me za mu shiga? zikirin juma'a. shi kuma yadda ake yin zikirin juma'a, na farko za ka yi niyan zikirin juma'a din. sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim, sai Fatiha kafa daya, sai astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum sau 3, sai salatul fati sau 3, sai la ilaha illallah za a yi ta yi ba adadi har sai rana ta fadi. sannan a ce sayyidina muhammadun rasulullah alaihi salamullah, sai a yi addu'a, sai a rufe da abin da aka bude da shi, wato ta'awuzi da bismillah da Fatiha daya da salatul fati 3, sai inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amma idan mace ce za ta yi zikirin juma'a a gida ita kadai, saboda zuwa jam'i bai zama dole a kanta ba. yawa to kuma mutumin da bai sami halarta jam'i ba, sai a yi zikirin sau 1000 ko 1200 ko 1400 ko 1600, duk wanda ka yi yayi. larura ya kama ka, kana wurin kiwo, kafin ka zo gida zikiri ya yi, ko kana mota, ko rashin lafiya kana gida ko a kwance ko abin da ya kama da haka dai. to wannan kenan. Allah ya taimake mu. shikenan sai magana akan sharaɗin ɗarikan tijaniya, wanda sai ka cika su za ka zama ɗan tijaniya. na farko ka zamto musulmi, ba a ba wanda ba musulmi ba ɗarikan tijaniya. shi yasa ma ba maganin shan giya a ciki, ko caca ko zina ko ƙarya ko luwaɗi ko cutarwa ko cin amana, babu. saboda musulmi mai imani shi ake ba ɗarikan tijaniya, ba kayan wasa ba ne. kuma idan ka karɓa ba za ka daina ba sai ranar da ka daina sallah, wato babu dainawa sai dai ranar da ka mutu. ran da mutum ya mutu ranar ne zai daina sallah. to ba a raba kafa, wato idan an karɓi wannan ɗarika ba a haɗa ta da wata ɗarika, domin dukkan ɗarikun waliyan Allah su 313 nan, duk wacce aka tsaya a kanta za ta sada mutum da ramin Allah. don haka ba a karɓar ɗarikan tijaniya a haɗa da ɗarikan ƙadiriya.